Assalamu alaikum rahmatullah. Wanda da kuke gani all Maiduguri ne, ga kuma yadda ruwan yake. Kamar yadda nake faɗi, assalamu alaikum. Nan dai da kuke gani all Maiduguri ne da ke karamar hukumar Jele local government. So tun sha biyun dare ruwa ya shigo mu mutane, ya mamaye gidaje, an yi asaran dukiyoyi, gidaje kan ba magana. Sai dai Allah ya rufa asiri waɗanda suna nesa su samu cikin addu'o'insu, don jama'a sun shiga wani hali mawuyaci. Kuma ruwan da sai karuwa yake kamar yadda kuke gani, ruwan da karfin shi karuwa yake. Wayannan da kuke gani dabbobi ne da aka cire su daga garke inda suke ɗaure a kasuwan shanu, su ma garken ya cinye su, to an cire su ana tafiya da su, za a je a nema musu safer place. Alhaji ya ne ruwa ya cinye mu, za mu yi magana a kwallo. Tudu.